Abu na gaba shine font. Idan muna so mu canza font ɗin rubutu, font shine yanayin kyan rubutu yadda muke so ya kasance kalarsa ya yi kyau sosai da sosai. Za mu danna akan rubutun, misali rubutun nan mu danna akan shi, sai mu danna gurin nan font, shi nan zai buɗe, zai kawo mana rubutu kala-kala da kuma samfur ɗinsu. Duba nan mu zaɓi wanda ya mana a ciki, sai mu danna akan shi, rubutunmu zai koma kalar wannan rubutun da muka danna a kansa. Ga shi yanzu suna sun buɗe a ciki, ga wani nan canvas sans shi nan ya buɗe, ga wani nan helvetica ya buɗe, open source ya buɗe, ga sunan dai kala-kala. Ga wani kuma play handwriting US ɗin nan, ga shi nan shi ma ya buɗe. To nan za mu ga rubutu kala-kala, ga shi nan font, mutum sai ya duba ya ga wanda ya mai daidai da ra'ayinsa da kuma irin abin da yake so ya yi na design ɗin shi, sai ya zaɓa. Bara mu ɗauki yanzu wannan magani display ɗin nan, ga shi nan shi ma ya buɗe, za mu zaɓi guda ɗaya a ciki. Gashi mun zaɓa, za mu ga yanzu ya fi canza kala. Gashi ya kawo mana wata alama da yake ce mana change all. An danna akan change all ɗin nan, duk rubutun da yake shafukan nan gaba ɗaya guda 5 ɗin kowanne zai koma kalar wannan font ɗin, in muna so kenan. Kana dannawa akan zai koma kowanne kalarsa. To